dawo lafiya. Lafiya lau. Wani ne nawa ka ne ko ne nawa ka cikin sai ka dinga min cikin sai. To dole ne sai na miki magana kika mai min dole ne. Ko ki ala bilaman nan kin gagara gane me ake ciki hayar. Ya haƙuri da ne na maka ambata. Kan ba ga kayan nan je cika. Ko ba kayan ba je cika. Na ci miki baki na so ba kayan ga bakin gagara. Baki haƙuri mana don Allah kai haƙuri ne na maka ne ya haƙuri ya mi don baka. Ni da ki gani na san duk matakin da zan doka ni da ki ban sani ba na san matakin da ni ya san matakin da zan doka. Ya haƙuri don Allah wai ne na maka ne. Aure daɗi ne da shi, aure ni'ima ce da shi, aure rahama ce da shi, idan halak yana ji da shi. Mai gida sannu da ku. Haka ba na tsoro wallahi ba kun sallawa. Wanga ya shegen da abubuwan da yake min sun ishe ni ke tashi kuce na suke saki na suke tare na fatin hashi miki na wallahi ne mu tashi kuce na suke ki tashi na ce tashi ake banza ake yi. Ciao, assalamu alaikum amarya. Gashi ba ku dan bude mana fuska mun gani ba. To, amma dai tsaya ka. Ciao, amarya kin dai ga abokin mun kawo. Don Allah ya rike shi amana. A zanna lahiya ba wani fada kin dai gani saboda gaskiya dai bai da matsala shi iya san da muka mai. A tsaya a rike mana shi tsakanin da Allah kin ja maya. Ko ya kace ya haka ne to ka san shi bayani ko wanda ya amma dan takaita. Shi ne barin aure haƙuri shi ne kan gaba. Gaskiya ne. Daga an ce an yi aure to sai ka bari sai haƙuri. To yanzu to haka sai haƙurin komai don Allah yi nayi bari na bari shine zaman lahiya. Gaskiya. Abokin mu da mutum arziki da musulmi bai faɗa da kowa ba wani shari'a. Abokin na ko ba ka wani yanzu. Gaskiya haka ne ke ba za mu ce kuma ba sai dai kawai mu ce in ya ce ki in ya ce bari. Wai kuwa. Jana na karkashin rawa wani shi ya ga wuce in yaran da kina nan. Wai kuwa. Ko me kace ne ga haka ne. Allah ba zama lafiya. Gaskiya abokina amarya ta ba don abu ni ma da nan zan koyi amma dai. Kan me? Tabe. Yanzu abinci an jima muna dawo cikin gaba sai ta girki amma dai ka san mun ba aure mu baka lafiya assalamu alaikum ya Allah ya hankali kana nuna da hankali sabon shiga ne kin gasu magana to sun wuce sai ki dan bude min wasu kayan nan Dan ba kai da shi take ba, a gidan ba san zaman take ba, bata so zaman lafiya ba. Iye, wata gari ya waye ba kana nan kwanci ka ki tashi. Kawai ka tashi ka je ka nemo min abin da zan yi breakfast. Ni ko ina da na fito ban saba da wahala ba. Kana nan kwanci. Ango, assalamu alaikum. ango ka sha mai ya uwar gida ya buge ba na hannu mana ango kai ana asiya ba kai ba ya ba shi ne tambaye ku ba waki da wani abu ne ba ni na san yanayin da tun yanzu yana waki da wani abu ba ni na san halin da nake ba hadi gashi da ba shi ko wanke ne da maka mai je ce maka min da wani abu a wanke ka sha to amma ango ka sha mai ango ina ga wani baro sai mani Ku bi kwanin shi. Dole ka ku bi gani. What?